mai kalamai mai ja da shi ne fazan janye. Ina yabata rashin ganinta lisaniyin maye. Ta bani dama na furta sirrina, na bayyana mata sirrikan da ke raina. Ta ce da ni ita ta karbi jawabina. Ina yabata masoyiyata ta darje mata domin ta zama 'yar gata. A lokaci ɗaya ne ta kangare mai girma, ta sace min zuciya ta sani yin shan fama. Abin da ban tsoro ta saka na yin bambar ma. Abin da ban mamaki ne na ta yin nema. Akwai kalami mai sanya zuciya jin daɗi, ina faɗa mata amma tana sakan kauɗe. Na ce da ita ya gimbiya ta ki sani nishaɗi. Ta ce da ni ita ba ta so ta sani nishaɗi. Tsaye ta yi maganar da bai dubawa, dukan jikina yi manye da ban yi zatawa. Abun a tashi sai ga masoyiyata ta kira waya ta yi kara. Sai kawo lokacin kawo ban daga ban jin kara. Da ta kira ni na ankare ni, na ke daga dan kara. Ta tura saƙon a cikin wayata sai na kira wuta. Da ta dagawa sai na ji ta nemin daɗi. Duka a lokacin gashi ba ni kawai iya juriya. Da na kashe wayata sai na kama yi mata dariya. Kamar shi ne ake kira jagaya. Uwar da ya aika ba ta so ana yi mata karre. Mai jarrafi aikawa shi ake kira mashawiya. Mai ba da sako aikawa shi ba ya so ai karya. Da cikwanuka shi ake bari kan baya. Ya sigari ka ne da Fatima ke ce wajen ba ta so na yi murna.